sanyin nan, yadda za ka kare kanka daga kamuwa da cutar sanyi, ka sha magani yau, jiya ka sha magani, yau ka sha magani, gobe ka sha, kuma maganin nan yana aiki kanka amma kullum kana kamuwa da ciwon sanyi nan. Shin a taƙaice ma meye ciwon sanyi? Ciwon sanyi wata cuta ce wadda ake samun ta ta hanyoyi da dama. Ana samun ciwon sanyi ne ta hanyar iyali, ana samun ciwon sanyi ne ta hanyar wankan kududdufi ko rahi ko kogi, ana samun ciwon sanyi ne ta hanyar amfani da public toilet, public banɗaki, banɗakin da za ka gani mafi akasari an yi samun irin wannan abubuwan ne a ɓangaren kudu, wanda za ka ga banɗaki ka shiga wannan ma ya zo ya shiga, waccan ma ta zo ta shiga. To akwai hanyoyi da dama da ake kamuwa da cutar ciwon sanyi. Idan an kamu da cutar ciwon sanyi akwai hanyoyi da dama yanda za ka gane ka kamu da cutar ciwon sanyi. Lokacin saduwa da iyali za ka dinga saurin inzali kuma alhali kana shan man power, wannan hanyoyi ne na kamuwa da cutar ciwon sanyi. Ƙuraje ga gaba